Dan Allah ku saurara ku ji wannan jawabin daga bakin wani jajirtaccen gwamna a wata jiha a yankinmu na Arewa. Allah ya ƙara mana irin waɗannan matasan jajirtattun gwamnoni a wannan yanki namu na Arewa wanda ake fita patrol tare da su. Ga jawabin kamar haka. Na faɗa da kwai kowa cikin wannan hidimai. Akwai jami'an gwamnati, akwai jami'an tsaro, akwai sarakuna, akwai malamai, akwai kowa, akwai matasa, akwai mata. Ba wanda ba mu kama ba. Ba wanda ba mu kama ba a jihar Katsina. Ba irin kalan mutanen da ba mu kama ba. Har daga baya-bayan nan cikin F-Power da muka bada mun kama wani a challenge shine Informa. Akwai malamin asibiti a Dan Musa da muka kama shi ke zuwa ya musu magani. Akwai wakilin mai gari a Guga da muka kama an bashi 700,000 an zo aka kashe mutum 30 da wani abu. Akwai jami'in da muka kama na tsaro a wajen Faskari wanda shi ya ba ma yan ta'adda dama suka zo suka kashe yan uwan shi. Yanzu ya gudu ya koma cikin su. Muna da rekodin, muna da sunan. Kamar yadda kuka ji bayanan, wannan shine irin rayuwar da yawa daga cikin talakawan yankinmu na Arewa ke yi. Da yawan mu a Arewa zaka ga fuskokinmu kamar na Allah, amma wallahi gurbataccen zuciya da mungun nufi ke gare mu. Shi yasa zaka ga a fagen zamantakewar mu ba ma tsoron Allah wurin a hada baki da mu, a zalunci ƴan uwanmu, a cutar da ƴan uwanmu ko a kashe ƴan uwanmu talakawa. Yanzu dan Allah da irin wannan rayuwar muke neman Allah ya kawo mana ɗauki da sauƙin rayuwa a Arewa da shugabanni na gari a Najeriya. Wannan ya nuna kenan idan Arewa bata mori shugabanni na gari ba, to haka zalika bata mori talakawa na gari ba. Shi yasa nake jawo hankulanmu cewa zaben wani mutum ya zama shugaban ƙasa don a kayar da shugaban ƙasa na yanzu, ko zaben wata jam'iyya ta kafa gwamnati don a kawar da jam'iyyar APC mai ci na yanzu a zaben 2027 mai karatowa, da tunanin cewa yin hakan zai sa mu fita daga cikin halin kuncin da muke ciki a Arewa, to wallahi za mu zama mutane masu yaudaran kansu da kansu in har ba mu gyara wata tsoka a jikinmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ta lalace dukkan jiki ya lalace ba, kuma ya ce idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru ba. Duk wani wayanmu, duk wani dabaranmu a Arewa in har ba mu tsarkake wannan tsokan da take jikin kowannenmu ba, wallahi wahala yanzu muka fara gani. Kada mu yaudari kanmu.